Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mabiya wannan tashar ta mai albarka, to ya kamata ku dan tsaya ku saurari wannan abu wato da za mu faɗa muku na dalilin da yasa jiya ba mu kawo muku wato ainihin shi wannan shirin mai suna a duniya ba, wato ainihin a wannan sati ba mu kawo muku wato shi ainihin a duniya 61 ba, saboda an dan samu yan matsaloli kaɗan wanda yasa ba mu kawo muku wato shi ainihin wannan shirin mai suna a duniya ba. To insha Allahu sati na gaba za mu kawo muku wannan shirin mai suna a duniya a wannan tashar mai albarka mai suna Zinariya Hausa TV. Ga ta nan ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, yadda da zarar mun ɗaura wato shi wannan shirin mai suna a duniya za ku same shi kai tsaye. Muna godiya da bibiyar mu kuna bibiyar mu cikin shirin wannan shiri mai suna a duniya daga na ɗaya har zuwa wannan kashi na 60, inda in Allah za mu ci gaba da kawo muku shi daga inda aka ibo kayan harƙalla a cikin wato ainihin wheelbarrow. To insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin mai suna a duniya, ba za mu ba ku kunya ba. Muna godiya da kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka.